Sarauta gidan Badamasi an ji kunya. Allah sai rikin sarauta gidan Badamasi an ji kunya. A gidan Badamasi ake da zuli, sannan kun ga ko ga bazuka ga Hauwa tana ganin mu. Allah sai rikin sarauta gidan Badamasi an ji kunya. Akwai gude malam namu Zaidu. Babban cikinsu ku ce da shi yaya don kwambo babban cikinsu. Amma ku saya ku ji shi ya samu kudin shi ya sai sigari ya kama kiran mata a lungu. Allah sai rike sarauta gidan Badamasi an ji kunya. A yau ni ne zan ba ku baiti gidan Badamasi an ji kunya. Allah sai rike sarauta gidan Badamasi an ya uban inda har an ji kunya gidan Badamasi ka shigo shi kai ne yamirin cikin shi to kai ne babban barawo. Ce na yadda ku kira ni wannan to amma ku sani da wannan ubanku kuma shine abokina shi ma babban barawo.